Kun tabbata? Kai baka da mafarki da kake haka kake so ka zauna? Kana da mafarki kenan, kana so ka zama wani abu ko? Ke me kike so ki zama? Kamar ni? A'a, an samu matsala. Ba ma ki fi ni ba? Computer me kike so ki zama kenan? Programmer kenan. To tsaya kafin ma ki ganni kenan baki da mafarki. Kina so ki zama computer scientist ko? Head girl fa? Ki tashi. Yau ba ta mai. Ku tashi dinga kallon ku. Ina so in san mafarkin kowa. Stand up. Wake up. My future ambition. Yes. SS3 for that matter. I want to be a medical doctor. Medical doctor. Are you sure? Yes. Kin canza yanzu tun daga computer yanzu ta dawo medical doctor. Ke fa? Medical doctor. Medical doctor. Ke fa? I want to be a cardiology. Cardiology. Menene cardiology tukunna? Doctor of heart. Heart. Yes. In aka samu break off zaki iya gyara wa mutum zuciya. Very good. Ke fa? I want to be a physiotherapy doctor. Physiotherapy doctor. Menene physiotherapy? Me aikin su? Bones. Bones. Yes. In mutum ya karye zaki gyara shi. I want to be a lawyer. Lawyer. Very good. I want to be a optometrist doctor. You said? Optometrist. Ban ji ba. Optometrist. Me take cewa? I want to be a optometrist doctor. Medical doctor? Optometrist. Optometric. Menene optometric? Likitan ido. Likitan Likitan ido. ido. I want to be an engineer. Kai fa? I want to be an engineer. Engineer. Very good. Na kirkiran mota ko na zana gidaje? Akwai civil engineering, akwai kala-kala. Electronic. Very good. Na ga wasu suna mafarkin yanzu. Ko? To ba yanzu nake so. Mafarkinka da kake so ka zama next. Ba su. Ina mic din? Bari mu gama nan sai mu dawo nan ko? I want to be a dental therapy. Dental therapy. Me dental, me therapy? Likitan haƙori. Likitan haƙori? To. Allah ya sa ki dawo. I want to be a theater nurse. Data nurse. Me data nurse? Theater nurse? Theater nurse. Allah ya bada sa'a. I want to be a pilot. Pilot. Yes. Ka taɓa ganin jirgi? I want to be a Ba a TV ba. photodentist. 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 Mai ɗaukan hoton haƙori kenan. Allah ya bada sa'a. Ga Mike, lawyer. I want to be a law. I want to be a petroleum engineer. Petroleum engineer, very good. Doctor. I want to be an engineer. Engineer. I want to be an engineer. Engineering. Medical engineering. I want to be a soldier. Kai kudan tafa mata. She's different. Allah ya bada sa'a. I want to be a physiotherapy doctor. Physiotherapy doctor. Yayi. Look. Ba wanda ya ce na so zama malami. Ya haka? Duk ba ku so ku zama malamai. Ok, ni ban san me nake ba, na gode. A'a, shikenan. Kuji.
Kun san me yasa na tambaye kowa me yake so ya zama? Dukan ku kowa daga me sai ya zama likita, sai me san ya zama injiniya, sai me san ya zama me soja, ko? Me kuke idan ku zama wannan abin da kuke so ku zama? Iya karatu ne zai sa ka zama abin da kake so ka zama? Sai kana practice din me? Harbi? You said? In search of? Tom, kuji. Kowa zai iya mafarki a yanzu. In ka ga dama ma za ka iya cewa kana so ka zama shugaban ƙasa. Ka ga dama za ka iya cewa kana so ka zama minista. Ka ga dama za ka iya cewa kana so ka siya Najeriya ba. Mafarki ne kowa zai iya yi. Amma me a baki yana da sauƙin faɗa. Kafin ka zama kuma za ka sha wahala. Kun shirya wa shan wahalan? Ban ga alama ba. Wahalan me ka sha don ka zama injiniya? To, ka ɗan ɗauko hanya a cikin kashi 100 ta yi kashi 1. Kuji. A yanzu mutum zai zaɓi abin da yake so ya zama a wannan level ɗin da kuke. SS1, 2, 3 ba? A nan za ka zaɓi wace irin rayuwa kake so ka yi kuma me kake so ka zama a gaba. Ba don ƙawarka ta zama likita yake nuna dole kai ma ka zama likita ba. Ba don abokinka ya zama injiniya dole yake nuna ka zama injiniya ba. Kuma ba wai professions ɗin nan ba ne kawai da kuka lissafo su kaɗai ne professions yanzu da suke tashe ko kuma da ake samun kuɗi da su. Kun san me aka fi samun kuɗi da shi a yanzu? Duka abin da kuka lissafo babu ko guda ɗaya. Ko kuma kuna so ku zama talakawa nan gaba? Ba kuɗi duk kuke so ku zama ba? Duk mafarkinku ba don ku yi kuɗi ba ne? To ya da abin da kuke so ku zama babu wani abin da zai zama kun samu kuɗin duk abin da kuke lissafowa. Ban ce muku don ka zama likita ba fa ba za ka yi kuɗi ba. Za ka yi kuɗi amma ba mai yawa ba. Kun gane? Yes, ba akwai wani likita mai kuɗi da kika taɓa sani? An san sunan shi duk duniya? Likita. Akwai? Injiniya fa. Duk duniya an san shi. Waye ne? Elon Musk injiniya ne? Ba injiniya ba ne. Elon Musk ɗan ina ne? Me ne profession ɗin shi? Ce mun kwamfuta mana. Tsoron faɗa kuke yi? Ɗan kwamfuta ne. Dukan ku ba wanda ya ce na so ya zama. Wannan ta faɗa aka canza mata mafarki ta dawo likita. Yanzu ke kika canza mata ina gani. So ku ji, in kuɗi kuke so ku yi. Misali, like kana so ka bi yadda rayuwa take ci gaba, kai ma kana so ka ci gaba daidai da zamani da rayuwa. Ka dawo ɓangaren me? Technology. Technology, not necessarily computer ma technology ne. Akwai professions kala-kala. Na ba ku assignment ku je ku yi bincike. Akwai abubuwan da ake cewa me? Akwai artificial intelligence. Kowa yanzu anan ya san AI. Kowa yana iya amfani da AI ba? Amma me yasa ba za ku yi mafarkin kuma ku zama wata rana za ku iya kirkirar robot ba? Akwai wanda yake mafarkin haka? Wata ran ya kirkiri robot? Kuma kace kana so ka zama likita? Injiniya? Duk kusan hanya ɗaya ne. So ku ji. Ina so ku yi mafarki babba. Ina so ku yi mafarkin da za ku iya canza duniyar gaba ɗayanta. Ba Najeriya ba. Mafarki na ce. Za ke mafarkin komai, za ke mafarki gobe kin yi aure, mafarki ne ba lallai zama gaskiya ba. So ku yi mafarkin za ku canza duniya. Ta yaya za ku canza duniya? Ta hanyar shiga technology, ta hanyar shiga mai politics, ta hanyar shiga mai likitanci, sai mai engineering da kowane profession, kowanne za ka iya zama. Amma idan kuɗi kake so, ba zan baka shawara ka tafi likita ba. In kuɗi kake so, ka je injiniyan za ka ɗan samu na rufin asiri ko kunu za ka dinga siya da safe. Amma in kuɗin kake so da gaske, ka tafi technology. Wa ya san Elon Musk a nan? Wa ya san Mark Zuckerberg a nan? Wa ya san nawa ne kuɗin Elon Musk a nan? Dala nawa take a naira? Dala ɗaya nawa take a naira? 1,500? Kun san nawa ne kuɗin Elon Musk? Dalar Amurka biliyan 816. Nawa kenan a naira?
biliyan bari in ƙara faɗa muku biliyan 816 okay da 60 ma biliyan 860 dala biliyan 860 nawa kenan a naira ce mun babu kuɗin a naira ko kuma muku irin na mai sunan shi Umar Bush ne ko gangaliyon nawa a naira kenan to kun ga kuɗin gaba ɗaya bai kama hankali ba ko kun san me yasa yake samun wannan kuɗin a'a ba ku san me yasa yake sabida me he use technology through what in what format wasu kamfanonuwa yake da shi wa ya san kamfanin Elon Musk guda ɗaya inna lillahi o ku kawai mafarkin kawai kun ji kowa yana so ya zama likita kullum fa wannan mafarkin ni lokacin da nake secondary kun san me nake so in zama ina so in zama wai likita da na 178 a jan baban mu yace a'a baka da basira baka da baiwa a likitanci ka nemi wani bangaren shine fa na dawo computer to ku gane wani abu guda daya kana naka Allah yana nashi ni ba ni nake so in zama likitan ba naga kowa yana so ya zama likita nace ni ma barin zama ashe ba ni da basirar yin likitanci ban ce ba ku da shi ba kuna da shi to ku ji mafarki mutum zai mafarki kar kai mafarki karami kar kai mafarkin zama wani karamin abu kai aiki a nan ko kuma kai aiki a asibiti ko kuma kai aiki a ƙauye ko kai aiki a ina kar ku yi irin wannan mafarkin ku yi mafarkin samun kuɗin da ya fi na Elon Musk mafarki na ce ai ba lalle ku samu ba amma za ku iya samu ku yi mafarkin samun abin da ya fi nashi ko kuma abin da ya kai nashi because me idan kana kallon abin da kake so ka zama babba ne za ka yi aiki mai yawa don ka zama wannan abin kun gane yanzu idan likita nake so in zama na san kawai da na je makaranta na yi shekara 5 na gama shikenan za a ɗauke ni aiki shikenan na zama likita na sha wahala mana shekara 5 kawai ba na yi kuma na zama abin da nake so na zama amma for example a ce irin na yi shekara misali 10 ina yin wani project guda ɗaya kamar yanzu ina haɗa wani social media daban kun san me social media misali ina haɗa wani abin da ya fi TikTok na ya ɗauke ni shekara 10 ina yi waya baya amfani da TikTok a nan yanzu a ce yau na kirkira abin da ya fi TikTok za a fi amfani da software na misali za a fi amfani da application din da na kirkira sama da na TikTok kuna misali dan software na haɗa fa ko na mutu ya'yana za su dinga samun kuɗi kun gane so mafarkin ku ya zama na me na neman solution of problem ku gano matsala sannan ku nemi solution ɗinta ban ce kowa ya canza mafarkin shi ba kowa ya mafarkin shi amma you have to start working right now on how to achieve your own dream ku fara aiki ganin cewa yadda za ku cika wannan mafarkin naku me ake so idan ina so in zama likita ana so in ci jam 200 kuna karatun da za ku ci jam 200 jam 200 fa kuna yi me jam awa nawa kuke 6 3 days a week. Sannan 6 hours. Each day. Ya yake balance na wannan time. A cikin ranar ki zama wa shida da zaki karatu. wallahi kai shi ya ce to in ce maka kai ni ma ban sani ba bayan da wasu kuma da kina so da aiwa da ka tambaye shi to na ana wannan kenan weekend kenan ko ina ana school fa kawai wake kina karatu to idan har sai a weekend ne ke yi kina tunani rage ya ce na abu da yake so kuji look ba ina ce muku ku zama Elon Musk ba kuna tunanin gobe za ku zama bane ku yanzu jam za ku yi shine next step ɗinku da za ku yi me za ku yi karatun da kuke son ku zama abin da kuke so ku zama so first of all yanzu ta yadda za ku dage shine me ku yi karatun da za ku ci jam because idan za ka zama injiniya kana buƙatan wani kit of marks ɗin da ya kai misali 200 da wani abu to cin 200 a jam
ba ƙaramin tax ba ne, ba ƙaramin wahala za ku sha ba. Kar ku na cewa wahalan ku ɗauka wai ƙarama, babba ce, sai kun daina bacci. In ma mutum zai bacci dai baccin awa 1 ko 2. Yes, kullum sai ka yi karatu, sai ka karanta past 2, sai ka yi practicing, sai kun sha wahala sosai. A bar shi ma ka samu jam ɗin ka ci. Kun gane bayan ka sha wahalan. So abin da za ka tarar nan ma wahala ne mai zaman kanta. So amma yanzu tun da ma ba ku shiga ba, abin da ya fi shi ne me ku yi karatun da za ku ci jam ɗin. Don ka ci jam, ka samu course ɗin da kake so, nan ma wani wahala ce mai zaman kanta. Amma yanzu ku fara shan wannan wanda take gabanku kafin nan. Kawai dai da shawaran da nake baku a nan shine duk mafarkin da mutum zai yi, kada yi mafarkin wai, kada yi ƙaramin mafarki, kada yi mafarki irin na wani. Kowa ya zama independent. Kowa nashi perspective ɗin daban ne. Yadda nake kallon rayuwa daban da yadda kuke kallo. Yadda kuke kallon rayuwa daban yadda nake kallo. So kowa ra'ayin shi daidai ne, ba wanda ra'ayin shi ba daidai ba ne. Idan ɗan daba ma kake so ka zama ra'ayinka daidai ne, ba wanda zai ce maka ba daidai ba ne, ko me kake so ka zama za ka iya zama. Amma akwai abin da yake da advantage, akwai abin da yake da disadvantage. Maybe kai ka ga advantage ɗin shi, ni kuma ga disadvantage ɗin shi. Akwai wanda yake ganin advantage ɗin daba? Babu aiko? Amma shi ɗan daba fa? Yana gani. So kuma akan da dai yake a sociology, amma haka suka ce ko akan da dai yake kowa yana da amfani. Har 'yan bandits suna da amfanin su a society. Saboda in babu su, society ba zai cika society ba da sauransu. So ku yi mafarki babba. Kar ku yi mafarki ku zama kamar ni, kuna gani na kullum gani ga kamata. Ku yi mafarkin ku zama abin da ya fi ni sau miliyan 100. Kun gane? Abin da ya fi ni sau miliyan 100 shine misali Elon Musk. Ko kuma misali a Najeriya waye ne dan technology da yake samun kuɗi? To, Fantami, yes. Kowa bai san Professor Isa Ali Fantami ba? Kowa ya san shi ba? Har minista sai da yi. Yanzu yana so ya zama gwamna. Kuma duk sabida me? Sabida ɗan kwamfuta ne, ko ba haka ba? So dream big. Kowane dream is achievable. Da abin da kake so ka zama za ka zama, in dai ka sa a ranka za ka zaban. Kuma kai kokari kai aikin da zai sa ka zama din. So dream big. Zan ɗan yi ƙarin bayani ne kawai. Na yanzu kun ga yanzu kowa dukan kunnan kowa mai nursing ne, mai medicine ne, mai su waye ne. Amma in kuka zauna kuka nutsu za ku ga ko kun yi su karatun ma ta yaya za ku yi achieving nasu. Misali yanzu mai su mene wanda ina kai engineering ba. So in ka je ka a waye to ko ma waye ne engineering ba ko ma dai waye. So za ka je su wannan university ka yi su karatu ka yi waye to ka dawo gida ba su aikin yi to ka zauna me yasa? To kai su karatu ka je ka yi su jami'a ka dawo me yasa? To me amfani shi wannan da kai kuma to karatun da kai akwai shi abin da to ake cewa mentorship. Mentorship a yanzu kowa zai ga maybe wani yanzu kamar su maza zai ce aini babana yana su birge ni, zan gan shi in yana abu kaza ni ma zan zama shi ko ku yanzu wannan kuma za ku ce ai ni babana ne ne a yesu sun ya take cewa na kamar madubi role model. Yawa role model. Sai kun sami su role model ɗinku da za ku yi shi achieving na dreams naku. Sai ku bi foot steps nasu ya suka yi to achieving wannan shi abin da suka yi. Ba kawai iya shi karatun ba. Sai kuna bin mentorship. Mene shi? Mentorship. Shi ne me kenan?
Shine me? La ilaha